kan irka gagar giri waikin da haku iri hairai iba inga midi wodini kalafin kuna kai irkwai kanda hankan a giki zarmai se imin gai bangayi matkan igi bai da iri wa manki haufu na yannu kwai ne iri keke iri wannan isi ba barfo gine iri zan kai kan gono iri mini kebe matkan iri bumbo iri dogato zaruwa ne kan wata da ni zarmai ga lambano isi ba imine sai zarmai nu amma zarmai iganda bini kwai ne iri izai kai gano hausanke da fulan sai mai hige da kyan gai zama argungu barewo inganda zarmai kula harfan lanu amma dawai burka ga zarma wala fulan kaga zarma higi wala kyanga to izu fallanka den dirkoi ba igidi agte hari hannu zama zarmai hinnano dinna wanda higi ni koi girgu gana ni kaga gar aghen suru aga nisano ziyar mai ganda albarka iri mista zamanu mu madare iri se margo yau kai margo hunkuna iri ga ware irkoi ga iri ma makaranta ce kan ganan ima zarmaki na dondonan di ba iri banda bare se zama musu koi gadai zarmaki na musu koi gadare a aikin ware irkoi ga makaranta kai rigice bai kulmo kan ine zarmano hanfoyan dina ha aminin go zarmano wadno irga irkoi ware izarmai ilimate kwai ne zamano kan gono ilimi sita kwai gane zarma te har lalo ai kalkan aidan alfagai imin ware irise bai kulkan ninga wando nan a maka ge inga wando ra bani kwai ne amma alfaharin da zarmaki ne a makai zarmaki ne abon imisin gai bantugu izai mabai kan zarmai noni hai ai siyasa wo zane wanda wura dingan da wanda hinkan da iza hinka din su wani siyasa na sihin gurin dai ifo sai ka aiki ya da ni a neo irgan da zarmayan kan gona apc irgan da zarmayan kan gona pdp amma iriwo zarmaki na wani iri ba irin ma kayan di kwai ne bai kulkan di hankan margo ne yau iman ne siyasa fallon wannan bai kullum da bai kulka a aigin ware irbar ga imisambu bar hannu kan ganan labo kulma kwai gina irkwai mi no sa'a irin musambu bar kan ganda bane kan gaba ga gasa ne a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim sunana Alhaji Alamusfa Haliru sarkin Zabarmawan Gwandu na yi gaji mahaihina ina ganin shekara 3 kenan kafin ni yanzu bisa ga wannan gaba shekara 18 ana tunane da za a haɗa kan Zabarmawa su zo su yi taro amma sai yau August 28 Allah ya ba mu iko mun ka haɗa kan Zabarmawa sun ka zo suka taru wannan gari na birnin Kebbi masarauta kuma sarkin Gwandu Allah ya sa lokacin da gwagwarmayar da uwayenmu suka yi na samun haɗin kansu sai ga yanzu ne Ubangiji ya ba mu ikon tara Zabarmawa yadda sauran ƙungiyoyi suke
na yarbawa da inyamurai yanzu su kuma zabarmawa suna alfahari da haɗin kansu da taruwa abinda kun gani ga idanunku. Alhamdulillahi hankali ya jawo saboda lokaci ya yi, abinda duk an kai shekara 18 ba a same shi ba, yau gashi ya zo hannu. Abin alfahari ne ga zabarmawan Najeriya gaba ɗaya, kuma abin alfahari ne ga sauran ƙasashen da adda zabarmawa, saboda Najeriya ita ce tumbin giwon Afirka. Yau Allah ya gwada mana 28 ga wannan wata na August, wanda yake zabarmawan Najeriya da za su jagorancin sauran zabarmawa na Afirka gaba ɗaya. Kamar yadda kowa sani ne, Kebbi State ita ce zuciyar zabarmawa, wadda ta yi boda da ƙasashe guda biyu waɗanda adda zabarmawa, Najeriya da Republic of Benin. So Kebbi ita ko kuma Najeriya da zabarmawa da adda ƙungiyoyi daban-daban, yau gashi Allah ya gwada mana rana budewa cewa zabarman Najeriya ma sun samu ofis, kuma Kebbi State saboda nan a tushe. Fatar da nake yi ga wannan taro, a yadda uwaye masun koharo har an ka samu hakan ga ya faru, wani abu ne muke son mu sa kamar tushe wanda a tsari, wanda da tsari, wanda yake Afirka ko kuma mutanen Najeriya fatanmu zabarmawa haɗin kan da za a samu da biyayyar da a gare su, kamar yadda kun gani sun kai biyayya zuwa halartar wannan taro, ya zama abin alfahari, abin koyo da koyar da zabarmanci da kuri da shi da yin abin kwarai, wanda an kasan cewa zabarmawa noma da kiwo da bidan nasu na kansu shine ya fi damuwarsu, saboda mutane masu son dogaro ga kai. Don haka muna fatan ɗiyanmu da abaya inda muka ɗora su ma su ɗoka har kama kunne, ya zamanto sun zama mutane masu tsayawa su nemi na kansu, wanda yake mahi yawa bazbar mai wajen girman kanshi bai ko dubin kayan wani, mahi yawa ana bashi amana ya riƙe. So babu abin da zan cewa illa wannan rana wadda ta kasance yau, yadda ni ga zabarmawa sun kaito gaba ɗaya, to kowane bazar mai ya yi ɗamara saboda a yi koyi da mu, mutane masu koma suna sha'awa al'adun zabarmawa. Shi ne fatana. Ba sai bude ba nan, ba kai ga bude Allah ya gace yau ina dabuno zama wanda kudu ya samu association shi amma dai propaganda da farce ta duka ido dai tushe kai sun tinga tunda to ma da alhamdulillah kullum kai sabon da